Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan ɓangaren ko in ce section na biyu ne dangane da bayani akan clinical skills. La'akari da mafi yawancin 'yan uwana Hausawa suna Hausa, shi ya sanya na ga ya kamata mu riƙa fassara wa'ansu leccoci masu mahimmanci zuwa yaren Hausa don ya zama Hausawa sun ƙaru da wannan. So abu na farko muna magana akan clinical skills. Clinical skills yana magana ne akan duk wa'ansu dabaru da hikimomi da ake amfani da su a asibitance domin gane matsalar marar lafiya da kuma warkar da shi. Duk wa'annan hanyoyin da za a bi domin a gano matsalar da marar lafiya yake fama da ita, sannan kuma a ɗauki matakai da za a yi amfani da su wanda doka ta yarda da su domin a warkar da shi, wannan shi ake ce ma clinical skills. Akwai wa'ansu muhimman kalmomi wa'anda suke alaƙa da shi wannan darasin na clinical skills kaman guda 7 wa'anda muka ware saboda amfaninsu muka yi bayaninsu. Abu na farko akwai abin da ake ce ma clinic. Clinic yana nufin duk wani guri wanda ake duba marar lafiya. Wannan gurin shi ake ce ma clinic, ko da ƙarami ne ko kuma babba. Amma mafi akasari ana maganan clinic za ka ga ana alaƙanta shi ne da ɗan ƙaramin asibiti da ake iya duba marar lafiya. Akwai skills, shi ne abu na biyu. In an ce skills ana nufin wato samun hikima ko dabara na yin abu daidai. Shi ne abin da ake ce ma skills. Shi ya sa za ku ga an ce is the ability to do something right. Ko kuma a ɓangaren lafiya, ba wai ka yi daidai ɗin kaɗai shi ne skills ba. Ana nufin samun dama na yin abu daidai da yanda doka ta tanazar, wato ability to carry out a procedure according to laid down rules. So bacin nan akwai health. Me ake nufi da health? In an ce health ana nufin lafiya, wato duk wani yanayi da zai sanya ya zama a zahirance da ma'amalance da kuma nazarce, wato ɓangare na ƙwaƙwalwa yana yin aiki daidai, to wannan shi ne ake ce ma lafiya. Ko kuma a ce duk wani yanayi da jiki ya kasance baya tattare da wata ƙwayar cuta. Shi kuma disease ana nufin duk wani yanayi na jiki da ba a saba jin jikin ba, shi ake ce wa disease. Ai kalma guda biyu ce, dis and is. Dis ɗin yana nufin not, is kuma kamar a ce yana nufin comfort, wato dis babu, comfort jin daɗi. Shi ya sa Bahaushe wani lokaci in aka tambayi me ke damunka sai ya ce ba na jin daɗi. So akwai nurse. In an ce nurse ana nufin duk wani ma'aikacin lafiya namiji ko mace wanda zai iya ƙarfafa ma marar lafiya gwiwa, ya taimake shi, ya ciyar da shi, ya kuma taimake shi ta hanyoyi daban-daban domin ya zama ya warke daga ciwon da yake tattare da shi. Nursing kuwa yana nufin hanyar da ake bi ɗin domin taimakon marar lafiya wanda ita nurse ko shi nurse yake yi don ya zama ya warke. In an ce procedure ana nufin duk wata hanya ta yin abu yanda doka ta tanadar, shi ne ake ce ma procedure. Shi ya sa aka ce official way of doing something. Bacin nan akwai wa'ansu halaye na ma'aikacin lafiya wanda suke da muhimmanci, wato qualities of a health personnel. Ana so duk wani ma'aikacin lafiya na kirki ya kasance mai gaskiya, ya kasance mai tausayi, ya kasance idan ya ga marar lafiya yana ƙiyastawa, yana kintatawa kamar a ce da shi ne a cikin wannan rashin lafiyan, ya zai kasance. Shi ne ake ce ma empathy.
sympathy kuma tausayawa. To sannan akwai punctuality. Duk wani ma'aikacin lafiya ana so ya zama yana zuwa gurin aiki da wuri, ko idan an kira shi zuwa duba marar lafiya yana kasancewa ya je da wuri. Sannan duk wani ma'aikacin lafiya ana buƙatar ya zama yana da kyakkyawan sani na iyakokin shi, sannan kuma baya ƙetara su. Shine understanding of his or her competent jurisdiction. Sannan akwai respect. Duk wani ma'aikacin lafiya dole ne ya kasance mai girmama mutane. Sannan dole ya kasance mai gaskiya wato trustworthy. Sannan dole ya kasance yana da wani sani akan harkar jagoranci wato sense of leadership. Saboda akwai gurare da dama da ma'aikatan lafiya suke zama shugabanni. Sannan dole ya kasance mai fahimtar mutane wato understanding. Dole ne ya kasance mai iya ƙirƙira wato initiative. Dole ne ya kasance mai jajircewa ko sadaukarwa wato dedication. Dole ne ya kasance wanda yake da tsafta wato neatness. Dole ne ya kasance wanda yake da kirki ko mutunci kindness. Dole ne ya kasance yana girmama ainihin sirri wato respect of confidentiality. Shi ma'aikacin lafiya idan ka gaya mashi sirri in dai ma'aikacin lafiya nagari ne, to ko da mahaifiyar shi ce ba za ta ji ba. Sannan should not engage in any irrelevant conversation. Duk wa'ansu firarraku wanda ba su shafe shi ba baya sa kan shi a ciki. To bacin wannan akwai abu mai mahimmanci a ɓangaren clinical skills, wanda yake dole ne duk wani ɗalibi na ainihin clinical skills ya zama ya kasance ya fahimce shi sosai wato history taking. Domin ko idan ya kasance an samu matsala gurin history taking, to lallai ba lallai bane ba ma a samu damar gano matsalar marar lafiya. To shi wannan history taking ɗin shine kaman a ce abu na farko da ake fara la'akari da shi a wajen duba marar lafiya, ba wai a Najeriya kaɗai ba duk faɗin duniyan nan. Akwai abubuwa da dama wanda daga ma jin tambayoyin da kake ma marar lafiya za ka gane me ke damun shi ba tare da ka yi amfani da wani test ba ko ka tura shi wani hoto ko makamancin haka. Sannan kuma tambayar da kake mai, history ɗin da kake ɗauka shine zai ba da dama in ma kana so ka yi bincike, ka san wane irin bincike za ka yi ko kuma menene za a duba maka. Saboda in ba haka ba za ka ce a duba kome da kome ne? Ai ba zai yiwu ba. To sannan kuma shi wannan history ɗin still yana ƙara ba ma'aikacin lafiya dama na ya gane asalin abin da ke damun yanayin sauƙi da ake samu kan wani magani da ake yi ma shi marar lafiya ɗin ko kuma rashin sauƙi. Dan za ka iya tambayar shi ƙila wane magani ya sha, zai iya gaya maka ya sha magani iri kaza. Za ka tambaye shi yana samun sauƙi ko baya samun sauƙi da yake sha. To history taking yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai a ɓangaren lafiya. Kusan a ce shine ma ƙashin bayan bincike a ɓangaren lafiya ɗin. So akwai mutane da dama da suka yi bayanai akan menene shi history taking ɗin ya ƙunsa. A ciki akwai kaman Amadi a shekara ta 1996 wanda ya yi bayani akan history taking. Ya ce hanya ce da ake samun muhimman bayanai a gurin marar lafiya wanda ake yin amfani da su domin a gane yanayin lafiyar shi. Sannan a history taking ɗin akwai abubuwa wato yanda ake ɗaukar labarin marar lafiya. Akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ma'aikacin lafiya ya kula da su. Na farko, duk lokacin da kake so ka samu bayani daga gurin marar lafiya, abin da za ka fara yi dole ka gaishe shi. Ba wai shi ne zai gaishe ka ba. Saɓanin yanda mafi akasarin asibitoci ake yi yanzu, to ba shi da kyau. Shi marar lafiya shi ne sarki, mu kuma mu ne bayin marar lafiya ɗin. To za ka gaishe shi sannan ka gaya mashi kai wane ne ko me ka zo
da shi. Sannan za ka yi magana da shi cikin raha, ka zama kaman abokinka ne, matuƙar ba ya girme ka ba ne ba. Sannan ana yin amfani da sauƙaƙan kalmomi wajen yin mu'amala da mara lafiya. Ba wai ka riƙa faɗi mashi kalmomin da suke shafi aikin lafiya kuma shi ba ma'aikacin lafiya ba ne, ko kuma ka ce za ka riƙa amfani da manya manyan kalmomi na Turanci wanda ba lalle ba ne ya fahimta. To ba a amfani da su, za ka yi amfani da sassauƙan lafazi don ya zama ya fahimta. Sannan ana so ya zama ka saurari shi marar lafiya ɗin, sannan kuma ka riƙa nuna ka saki fuskanka sosai don kar ya zama ya gane wani kaman damuwa ko kuma wani raini da kake yi mishi, don hakan zai iya sanyawa ya ɓoye maka wani abu. So akwai abubuwa da yawa ko a ce labarai da ake tambayan mara lafiya da yawa. An kasa su har gida kaman a ce 9. Akwai wanda ake ce ma demographic history, akwai present health history, past medical history, antenatal and birth history, mental and developmental history, immunization history, nutritional history, family history and social history. Ɓangaren demographic history ana tambayan mutum abubuwa ne da suka shafi kaman sunan shi da inda yake zaune, sannan namiji ne ko mace, sai shekarun shi, sai aikin shi da kuma addinin shi. Duka wannan sun faɗa ɓangaren demographic history. Sannan akwai present history wanda za ka tambayi mutum. Akwai abin da ake ce ma chief complaint. Za ka tambaye shi me yake damun shi, abin da ya fi damun shi shi zai fara gaya maka. Kun gane? To wannan shi ne ake ce ma chief complaint. To sannan kuma akwai abubuwan da in ka tambayi kaza fa, za ka ji yana cewa shi ma yana ɗan damuna. Yaushe ya fara? Tun lokaci kaza. Ka sha wani magani? A'a ko kuma idan da ka sha ka samu sauƙi ko ba ka samu sauƙi ba. To abin da yake damun shi na yanzu, ciwon kai ne, zazzaɓi ne, jiri ne, faɗin gaba ne, shi ne ake ce ma present health history. Sai akwai past medical history. Zai iya yiwuwa mara lafiya an kwantar da shi a kurkusa. Idan an kwantar da shi, za ka tambaye shi to wane asibiti ko kuma tsawon wane lokaci ya kasance a asibitin, wane irin magani aka ba shi, ko an mai allura ne ko an sa mai ruwa ne. Duk dole za ka tambaye shi. To duk wannan tambayoyin da za ka yi ma mutum na abin da ya shafi abin da aka yi mashi a baya ko ciwon da yake da shi a baya, shi ne past medical history. Past wato abin da ya wuce. Sannan akwai antenatal and birth history. Kaman abin da ya shafi idan mata ne, dole za ka tambaye ta. Idan kaman tana da ciki, za ka tambaye ta tana zuwa awo ko ba ta zuwa awo. Sannan haihuwa nawa ta yi, sau ɗaya ta haihu ko ta haihu da yawa. To dole za ka tambayi wannan. Ta taɓa haihuwa 'yan biyu, an taɓa yi mata tiyata, ko yaron ta ya taɓa mutuwa. Misali, akwai wanda ya taɓa mutuwa a cikin danginsu wajen haihuwa. Duka wannan ɓangare ne na antenatal and birth history, wanda duka yana taimaka ma ne don ka gano wa'ansu abubuwa dangane da mara lafiyanka. Don idan misali ƙila ta taɓa tsinkau tsinkau ko wani abu haka, ka ga kulawan da za ka ba ta zai fi na wanda ba ta taɓa ba. Ko idan suna shan wahala a gidansu, zai zama wajen haihuwa, to kulawan da za a ba ta zai zama ya fi wanda ba ta haihuwa. Sannan akwai mental and developmental history. A ɓangaren wannan za ka tambayi mara lafiya ko ka tambayi wanda suka zo tare da shi yanayin yanda ya taso. Yanayin yanda ya taso, an gane? Kaman a ce tasowar shi na yarinta. Saboda akwai abubuwa da dama wanda idan mutum ya taso ya yi liking ɗinsu, za kuma su iya ci gaba da bibiyan shi. Kaman
yara ƙanana misali za a iya duba yanayin ginuwar ƙwaƙwalwarsu, sai a kintata su da 'yan uwanshi yara wanda suke da kusancin shekaru ɗaya. Misali sai a ce idan wannan shekarar shi 2, to ɗan shekara 2 ne amma kuma sai ya zama baya iya zama, amma kuma 'yan shekara 2 tafiya ma suke yi. Ka ga an samu developmental disorder, an gane? Ko ƙila ya kasa magana ko wani abu makamancin haka. So abin da ake nufi dole mutum ya zama an tambaya, idan particularly yaro ne ka tambayi wannan abubuwan don ya zama an gano matsalan da ya kamata. A can gaba za a yi magana a kan ABGA score. Wannan ABGA score ɗin da ake tambaya yana da matuƙar muhimmanci, saboda wani yaron tun daga ranar da aka haife shi zai iya nuna alamun wa'ansu cututtuka da zai iya yi a rayuwar shi ta gaba. So akwai immunization history. Yana da kyau a tambaya a ji idan yaro ne shin an gama mashi allurar rigakafin shi ko ba a gama ba. Yana da matuƙar shi ma muhimmanci. Idan ba a gama ba to sai ya zama an san matakin da za a ɗauka. Idan kuma an gama zai zama an sauƙaƙa matsaloli sosai. Akwai wa'anda gaba ɗaya ba sa yin allurar rigakafi. To ka ga wannan zai iya yiwuwa yaron at risk of a ce measles wato baƙon dauro, zai iya faɗawa haɗarin tarin lala, zai iya faɗawa haɗarin polio, zai iya faɗawa haɗarin kowace irin cuta, saɓanin wanda shi kuma an yi mashi alluran rigakafi. So akwai ɓangaren nutritional history, yanayin abinci, cin abincin mutum, ya yanayin cin abincin shi, ɗabi'ar shi wajen cin abinci, shi ma ana tambaya. Idan ana shayar da shi nono ne za a tambaya. Idan normal abinci yake ci shi ma za a tambaya. Shin yana cin abinci ko baya ci? In yana ci wane kala yake ci? Don ya zama an fahimci ko abin da yake ci ɗin zai iya zama yana cutar da rayuwar shi ko lafiyan shi, ko kuma yana taimaka ma lafiyan ne. So akwai abubuwa da dama ko a ce ɗabi'u da dama ko ƙabilu wanda za ka ga suna cin wani kalan abinci wanda zai iya cutar da su. Kaman misali akwai wa'anda za ka ga ba sa cin nama. Ka ga akwai possibility na su samu matsala dangane da protein abin ganan ɗinsu. Akwai kuma wanda za ka ga suna yawan cin nama. Wani ma zai iya ce maka shi yana shan madara gwangwani 2 a kowace rana, yana cin nama, yana kaza, yana kaza, wanda duk zai iya cutarwa. To yana da kyau shi ma a tambaya wannan. Dai akwai family history, yanayin gidan da mutum ya fito shi ma yana da alaƙa da ciwukan shi. Yanayin gida ne na masu kuɗi ko ko 'yan tsaka-tsaki, ko ko yanayi ne na gida wanda babu kuɗi kwata-kwata. Shi ma yana da alaƙa da yanayin rashin lafiya. Idan iyayen mara lafiyan sun mutu yana da kyau a tambaya me yasa suka mutu. An gane? Shin akwai wata cuta ce ta gado a gidan? Zai iya yiwuwa kaman a ce hawan jini ko a ce ciwon siga da makamantansu wanda yake yana bibiyan iyalinsu, ko kuma ƙila a ce kaman duka gidansu ba sa iya haihuwa sai an musu tiyata da sauransu. To duka wannan family history ne. Duk wani labari da ya shafi gida ko a ce iyalai to shi ne family history. Then akwai social history. Shi kuma wannan yana magana ne akan yanayin da mu'amalar mutum da sauran tsararrakin shi. Akwai marasa lafiyan da za su zo in ka tambaye su za ka ji an ce ba su da alaƙa mai kyau tsakaninsu da 'yan uwansu ko kuma a ce abokanansu. Akwai kuma wa'anda za ka ga suna da alaƙa ɗin mai kyau sosai da sosai, amma kuma zai iya yiwuwa akwai influence na abokai ɗin da suke iya sa mutum ya zama
shin yana shan taba ne ko yana shan giya ne, ko wani matsala wanda zai iya haifar mashi da ciwukan huhu da kuma wa'ansu matsalolin na rayuwa. So shi yasa yake da kyau shi ma a tambayi social history sosai da sosai. To, social history yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske wajen gano matsalan marar lafiya. Akwai abin da ake ce ma vital sign bacin history taken. Bayan ka gama ɗaukar duk wa'ansu bayanai na marar lafiya ta ɓangare daban-daban, to yanzu kuma sai ka zo ka tambayi ka fara ɗaukar vital sign. Shi ne a ce chapter 2 misali, kaman sashe na 2 na ɓangaren karatu ɗin. So kafin mu yi bayani akan vital sign dalla-dalla, ya kamata mu san mu san menene vital sannan meye sign. In an ce vital, abu mai mahimmanci sosai wanda ƙila mahimmancin shi ma a ce kaman ya zama dole. Dan sign kuma alama na wani abu yana faruwa, shi ne ake ce ma sign. To yanzu ka ga in muka haɗa vital da sign, za mu iya cewa kaman alamu ne na muhimman abubuwa na rayuwar ɗan adam, ko kuma a ce ma'auni ne da ke nuna yanayin aiki na manya-manyan ɓangarori na jikin ɗan adam, kamar a ce ƙwaƙwalwa, zuciya da kuma huhu, wanda babu wani ɗan adam da zai iya rayuwa idan ba tare da ɗaya daga cikinsu ba. Mutum zai iya rayuwa babu ido, amma zai iya rayuwa ba tare da zuciya ba? No. To zuciya ta zama vital organ kenan. To wa'annan da zuciya da ƙwaƙwalwa da huhu da mutum bai iya rayuwa ba tare da su ba, su ake ce ma vital organs. Yanayin yanda suke aiki kuma idan aka auna shi, shi ne ake ce ma vital sign. So akwai amfanin vital sign. Vital sign yana ba da dama na binciken cuta, yana ba mutum kaman clue, kaman matashiya ce na gano cuta, sannan yana nuna mana yanayin cigaban da aka samu wajen magani wa marar lafiya, sannan yana taimaka mana mu san me ya kamata mu yi dangane da marar lafiya. Shin za a tura shi asibiti ne, za a canza mai asibiti ne ko za a sallame shi? To yana taimakawa wajen decision making sosai da sosai. Sannan akwai muhimman vital sign guda huɗu. Akwai body temperature, akwai pulse rate, akwai respiratory rate wato tafiyar, sannan kuma akwai blood pressure. So wannan su ne guda huɗu. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a gaba. To sannan akwai wa'ansu sign ɗin kamar a ce yanayin tsawon hannun mutum, yanayin faɗin ƙirji, yanayin faɗin ƙugu da makamantansu, wa'anda su they are non essential, ba kamar vital sign ne ba wa'anda ake ta'allaka a kansu wajen tabbatar da rashin lafiya. Amma zai iya yiwuwa kamar misali a ce in aka ɗauki kaman a ce waist circumference. Wa'ansu matan ai za ka ga suna da ƙaramin ƙugu wanda zai iya yiwuwa su kasa haihuwa. So ka ga ya zama shi ma alama, to amma dai ba dole ba ne. So za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko da za mu yi magana shi ne body temperature. In an ce body temperature, ana nufin yanayi na sanyi ko zafin jikin ɗan adam, kuma ana amfani da na'urar da ake ce ma clinical thermometer domin a duba yanayin zafin jiki na ɗan adam ɗin. Ana amfani da hanyoyi ko gurare daban-daban a jikin ɗan adam domin duba yanayin zafin jikin shi. Za a iya amfani da shi na'urar a sa a baki, ko a sanya a dubura, ko a sanya a matse-matse, ko a sa a hammata, ko kuma a sanya a kunne wato tympanic. So normal body temperature tana yawanci 37 ne, amma zai iya yiwuwa a samu range tun daga 36.5 har zuwa 37.5 a yanda Ahmadi ya faɗi a shekara ta 2003.
duk da temperature, body temperature yana alaƙa da yanayin yanda gurin da mutum yake zaune, wato da kuma yanayin yanayin temperature na environment ɗin da kake. Shin kana zaune cikin AC ne ko kana zaune cikin rana ne? Duk ana amfani da wannan. Sannan ana amfani da safiya ne ko yamma ko dare, duka ana amfani da wannan. Don kaman in aka ce irin kaman daga ƙarfe 5 zuwa 8 na yamma ko a ce na dare, to temperature tana yin sama. Daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6 kuma temperature tana yin ƙasa sosai. So kamar yadda Ross and Wilson suka faɗi cikin shekara ta 1970. So za a iya amfani da yanayin lokaci wajen ƙara gane temperature ɗin ɗan adam da yanayin normal ɗin shi. So wannan na'urar da muke gani ita ce samfuri ta na'urar da ake amfani da ita wajen duba yanayin zafin jikin ɗan adam. Kuma wannan akan yi amfani da ita ne a baki, wato oral thermometer. Duk da in most cases ana kuma iya amfani da ita a hammata ko ƙarƙashin hammata, wato axillary temperature. So akwai wannan kuma da ita kuma rectal clinical thermometer ake ce mata. Za ku ganta ita ƙararrama ce. So ana amfani da ita ne wajen duba yanayin zafin jikin ɗan adam ta hanyar sawa a dubura, amma an fi yi ma yara amfani da ita. Don ba zai yiwu kai ma babba amfani da na'urar da za a sanya a dubura ba. So wannan kuma da kuka ga an sa ma wannan ɗan jinjirin, ita ake ce ma digital clinical thermometer. Ita tana amfani da batiri ne, sannan tana fitar da lambobinta ne in form of digit. So akwai hanyar da ake bi wajen duba yanayin zafin jikin ɗan adam ɗin. Abu na farko da za ka yi, dole ka wanke hannunka. Is part of standard precaution. Dole mutum zai zama ya wanke hannun shi. Bayan ka wanke hannunka, za ka tabbata hannun kuma a tsane yake. Idan yana a tsane, to sai ka ciro thermometer ka daga cikin inda take kwaba ɗinta. Sai ka shaking ɗinta, ka girgiza ta har sai wani zaiba da ake ce ma mercury ka tabbata ya kai ƙasa da 35. Bayan ya kai, sai ka zaɓi gurin da kake so ka sanya. Shin a hammata ne ko a baki ne ko ma a ina ne? An fi amfani da shi a hammata ga manyan mutane. Sai a bar na'urar ta kai daga minti 8 har zuwa 10 idan a hammata ne, don ya zama ta ɗauka yanda ya kamata. Idan kuma a baki ne, yanayin lokacin yakan rage. Minti 3 zuwa 5 ya wadatar. Sannan sai a cire, a duba, a ga abin da temperature ɗin ta nuna. Sai a ƙara wanke hannu, a rubuta a katin marar lafiya. To wannan shi ne yanda ake ɗaukar yanayin temperature ɗin mutum. Ana rubuta ta in form of abin da ake ce ma degree centigrade. Ba za ka rubuta kawai ka ce 37 ba. To 37 me? Misali 37 mangwaro ko 37 lemu ko 37 me? To dole za ka rubuta in 37 ne, 37 degree centigrade misali. To wannan shi ne a taƙaice lecture da ya shafi abin da ake ce ma body temperature. Abu na biyu, akwai blood pressure. Blood pressure yana magana ne akan yanayin tafiyan jini a cikin hanyoyin jini. Ba wai yana magana ba ne akan kawai ko jinin mutum ya yi yawa ko jinin mutum ya yi kaɗan. Yanayin tafiyar jinin a cikin hanyar jini shi ake ce ma blood pressure. Akwai
abin da ake ce ma arterial blood pressure, akwai systolic. Kun san zuciya tana bugawa ne, tana buɗewa sai ta buga, ta buɗe ta buga. To idan ta buɗe, wannan shi ake ce ma systolic. Lokacin da take bugawa shi ake ce ma diastolic. To pressure ɗin da aka samu lokacin da take bugawa shi ake ce ma diastolic. Wanda kuma ta samu systolic I mean. Wanda kuma pressure ɗin da ta yi amfani da shi lokacin da ventricle suke hutawa misali, shi ake ce ma diastolic. Sannan akwai abin da ake ce ma arterial blood pressure, wato pressure ɗin da yake cikin artery, jijiyoyin da suke ɗaukar jini kenan daga zuciya su fitar da shi zuwa jiki, shi ake ce ma artery. To pressure ɗin da ke ciki shine ake ce ma arterial blood pressure. So akwai kuma normal blood pressure. Wani lokaci yanayin gudun jinin zai yi sama. Idan ya yi sama sai a ce hypertension. Wani lokaci kuma zai iya yin ƙasa a sanadiyar wa'ansu cututtuka sai a ce hypotension. Sannan saɓanin temperature da ake amfani da degree centigrade, a blood pressure ana amfani da millimeter mercury ne. Kamar misali sai a ce 120/80 millimeter mercury, wato 120 bisa 80 na millimeter mercury. Dynamic